wanda wannan POS na Flutterwave kamar yanda muka fada Android smart Android ne wanda kuma yana da matukar kyan gaske kuma Flutterwave na da karfin network kamar yanda ya kamata wannan wasu daga cikin POS da suka zama ready za a kai wa masu su kenan ga yan kasuwa waɗanda suke harkokin kasuwanci manya da kanana da kuma waɗanda suke agent na POS suna iya sansa waɗannan POS kamar yanda muke gani wannan POS ne na Alhaji Saluhu Laraski wanda POS din zaka iya shiga kaga account details naka ga account number nan da zaka iya receiving kudi kamar yanda duk muka yi bayani a baya idan muka duba zamu ga wannan shi POS nashi wanda ka iya ka duba wannan wani POS ne nan shi ma wanda dukan su sun riga da sun zama ready insha Allah za a yi delivery nasu wannan ma POS ne na wani daga cikin waɗanda za a musu delivery a yau zaka iya ka duba transaction da ka gudanar a ita wannan POS domin an riga da an yi testing na transaction nasu idan muka duba zamu ga yanzu haka idan muka yi clicking wurin transaction zamu ga akwai transactions da aka yi testing da ita wannan POS kamar yadda kowace an gwada waɗannan transactions so kamar yanda muke gani gashi akwai wasu daga cikin transactions da aka yi POS transaction withdrawal gashi nan 99.5 wanda 0.5 shine za a dauka a matsayin charges koda abu na naira 100 aka siya a wurin ka matsayin ka na dan kasuwa zaka iya amfani da wannan POS kake an san kudin ka saboda abin da za a charge ka kawai kobo 5 ne a cikin naira 100 so kaga yafi sauki akan ai maka transfer ya ki zuwa kusan za a ce almost kamar ma ba charges tunda idan 1000 ne naira 5 kawai za a charge ka idan 10,000 ne naira 0.5% dai shine abin da za a cira saboda haka in muka duba zamu ga ba wani charges bane kuma maximum abin da za a charge ka naira 100 ne idan har kudin ya kai 20,000 kuma daga naira 20,000 zuwa sama ba za a ƙara charging ka ko sisun kobo ba kudin ko miliyan nawa ne wannan naira 100 din shine za a charge ka duk transaction din da kai idan mutun ya sai kaya na 100,000 a wurin ka to wannan 1000 wannan naira 100 din shine za a charge ka idan ka sa ATM din shi kai withdrawing saboda haka POS ne gaskiya da yake da kyan gaske kamar yanda muke gani zamu gwada transaction da wannan POS misali idan mutun ya zo da card nashi kamar yanda muke gani yanzu ga terminal din sannan kuma ga card let's say mutun ya zo da ATM nashi zaka yi mishi withdrawing din kudi zaka zira wannan ATM kamar haka idan ka zira shi zaka tafi wurin da aka ce withdrawal din nan saboda haka idan kai clicking wurin withdrawal kamar yanda muke gani sai no maka kai selecting wannan saving ne ko current ko credit ko kuma default account sai kai selecting wannan saving ne saboda haka zaka ce proceed so idan ka ce idan kai clicking wurin proceed zai nuno maka ka sa amount din let's say amount din da zaka cira naira 100 ne let's say misali yanzu sayayyen da aka yi a wurin ka na naira 100 ne sai ka sa naira 100 sai kai clicking withdraw saboda haka da zaran kai clicking wannan withdraw zaka ga gashi nan yana reading card is reading so zai nuno maka cewa ka shigar da the pin na wannan mai card din saboda haka zaka mika wa shi wanda yazo sayayya wurin ka zai shigar da wannan pin din saboda haka pin din idan ya shigar da pin din shi kamar yanda muke gani yanzu an shigar da pin din idan mutun ya shigar da pin din shi sai kai zaka yi clicking okay idan mutun ya shigar da pin din shi kana yin clicking din wannan okay zaka ga withdrawal yana processing gashi nan please wait yana processing zaka jira shi saboda haka zaka ga ya nuna ma gashi nan transaction approved babu wani wannan da ake samu gashi nan zaka ga wannan receipt nan da zaka iya yakewa ka bashi gashi nan idan kai ma kana da bukatan ajiye record a shagon ka koda wani yaro ne da kai zaka iya ƙara printing gashi nan print zaka iya ƙara printing nashi kamar yanda muke gani saboda haka zaka ga wannan kudin ya hau kan balance naka kamar yanda muke gani yanzu gashi nan 99.5 wannan shine transaction da farko da muka yi da wannan POS din sauran duk mun gwada su kuma normal transaction yana tafiya haka duk wanda muka kai ma POS a baya suna nan suna ci gaba da gudanar da transaction zaka cire kati ka bawa mutum saboda haka wannan POS zai taimaka ma yan kasuwar mu gaskiya sosai da sosai saboda yanda yake da saukin transaction charges POS ne da yake da saukin transaction charges sannan bayan saukin transaction charges yana da network mai karfi ta yanda duk wani transaction da akai za a samu cewa is approved kamar yanda muke gani wannan mun dan yi transaction da dama da shi kuma duk transactions din da akai approved babu wani transaction da aka samu decline saboda haka terminal din yana da karfin network sosai na Flutterwave saboda haka yan uwa za su iya hanzartawa domin neman wannan POS nasu akan lambar waya 0703634145 wato 0703634145 kamar yanda zamu dora wannan lambar waya akan shi wannan bidiyo saboda yan uwa da suke bukatar su yi mana magana ta kira ko kuma toss up insha Allah Allah ya datar da mu ya taimake mu ya mana jagoranci